fasta a saki dan falimamin nazo yara limami ya zo gayya ne ku ji limami mata ku shigo ko ba mata wanda ya zo to ya aminki can da Allah ne da ya baki ba wani mai kara baki tsoro ki daidai rawar ki ba wani mai firgita mu taro da Allah muka dogaro ya samu na da zanzaro mata na garin mu ba su neman kayan aro liman ne da ya zo mata sai a gaggiro wasa muka zo na tambara kowa ya ado to ku shigo ina kiɗa mata ku shigo muna kiɗa ana kiɗa mata ku shigo muna kiɗa ku shigo ina kiɗa mata ku shigo muna kiɗa ina kira mata ku shigo muna kiɗa a taka rawa kamar dara mata ku shigo muna kiɗa idan nake kiɗa mata ku shigo muna kiɗa mata ku shigo muna kiɗa mata ku shigo muna kiɗa na ce a shigo ina kiɗa ina jira mata ku shigo muna kiɗa so fasta ka dauka tamira mata ku shigo muna kiɗa mata ina jira mata ku shigo muna kiɗa mata ina kira mata ku shigo muna kiɗa shiga ɗauko babu bashi aidan su sanya yaji mata na garin mataki shiga taro da musa da kukan zaki mata sirrin gida madubin daki in banda abinci ya ne ciki za ta yi rawa mai ganga bugo busha ta layi mata rawa daren jiya na aje biki na hango wata shaguwa tana firgita tsuntsuwa ku sha kureman kuma ta ba a yi muku gori ƙwarya ba ta kyau a fannin yin dori haka mata ba su kuskure fannin jeri uwa ta kuɗin mu kun zamo hannun jari mu kyale madubi tun da mun faffashe tangaran wani tsoho da furfura ya ce liman ya shigo don haka zai yi na ganna ɗaya na ganna biyu na ganna uku na ganna hudu na gode kai ya dau taji hannu shi yake bada yaji kuka ki mu sai ka so a tunda rabbana ya ba mu ba mu tuti akan damu inda ake bidan albarka in ka bani sai na baka sai ba abincin kaska mata ta san albarka ta gane daban tsoron ka ka zo wurin mu dibar harka mu muke bida mu baka ka ja da mu mu ja da gidanka ko ka giji fa sai ka dauka lafiya nake nima mata ku ci zamanin ku dan lafiya ya biya a sashen da ana rawa ana girgiza ne da baya baya da baya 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 in ga wurin gana rawa watan ta dago a tamfa da baya baya da baya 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 haba da baya baya da baya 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 da baya baya da baya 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 haka kiba baya baya karkada baya baya to ku shigo muna kiɗa mata ku shigo muna kiɗa ana kiɗa mata ku shigo muna kiɗa ku shigo ina kiɗa mata ku shigo muna kiɗa ina kira mata ku shigo muna abin ya shiga Sokoto ya zagaya kauyen take ya bulle a tashar Kano sannan ya bi Jigawa ya shige can ta Kaduna a layin aka gane wai wane ne na Abuja ashe ko ni na watan muran dai na ya mai ne anan ne na kayin kiɗan ina ta arsilalla Nijar Najeriya bayan sun zambe na dan buga kirji na faɗi ni na yamai ne a Nijar can ne nake ina doka kiɗana dan lafiya limamin waka ne asali na